ɗaya daga cikin abubuwan da ake yanzu abin ya zama kamar annoba a gari shine batun abortion wanda ake zub da ciki. Sai ka ga mutum da matarsa sai su ce wai saboda suna tsoron talaucin nan da ake ciki ko kuma wannan abin da ake kira recession, saboda haka suna son su zub da cikin, suna tsoro ba za su iya kula da 'ya'yan ba. Akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya, wato idan kana ganin cewa akwai wasu mishkiloli, kana ganin cewa kana tsoron wani abu kar ya faru ba za ka iya kula da 'ya'ya ba. Alal misali, akwai inda sahabbai suke lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi akwai sunan da ake kira wannan, wanda mutum idan yana saduwa da matarsa kuma aka zo zai abin nan sai a waje, sai fitar ya a waje, mafi mishkila saboda akwai bayanai a kai. Amma mutum ya tashi kurun matarka ta yi ciki sai ka tashi ka ce wai a'a ana so a waya kamata gaskiya a zub da cikin nan, bai kamata ba, bai da kyau. Kuma wannan abin wato kamar kun kashe wannan ɗan ko kuma wannan yar ko kuma wannan baby in da ke cikin an kashe ta ko kuma an kashe shi. Idan dai ba likita bane ya zauna da ku ya ce da ku wannan cikin da ta ɗauka gaskiya akwai illa, zai zamanto wato kamar danger ga wato ita matar taka, so ni a matsayina na likita ina ganin wannan cikin a zub da cikin nan, saboda ko ita ta tafi ko wannan cikin kuma ba za a sami cikin ba, a rasa cikin a rasa ta. Idan likita ne ya bada wasu wato details ɗin ko kuma ya bada wasu report ɗin akan cewa wannan cikin ya kamata a zub da cikin nan, mafi mishkila sai a zub da cikin in dai likita ne ya bada wannan. Amma a tashi haka kurum aje a yi abortion, gashi nan ko ina abortion kullum ake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya mana bayani a cikin sura al-Isra aya ta 31 akan irin wayannan abubuwan. Abortion shi ma in malamai sun saka wannan abortion a cikin wato bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan ayar. Kashe kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron wato kula da su ko kuma ciyar da su. Allah ne shi yake ciyar da mu duka mu gabaki daya, shi yake kula da komai. Bari mu je ayar mu je abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Let us go straight up to that ayah and find out what Allah is saying in Surah Al-Isra, ayah 31, inshallah.